Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci sanarmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke kawo muku abubuwan da ke faruwa da jaruman masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa daga nan tashar mu ta hasken Afirka. A yau tashar tamu ta hasken Afirka na dauke da labari daga bakin Jarumi Adam zango. Wani labari na gaskiya ne domin kuwa ya fito ne daga bakin jaruman masana'antar ta Kannywood da kansa Adam Zango, inda ya tabbatarwa da duniya cewa shi fa ya fi samu matar aure wadda yake so har cikin zuciyarsa. Masu kalamar sauranmu sai ku biyo mu a cikin shirin namu na yau domin jin yadda ta kasance, tare kuma da sanin cewar taya suka haɗu, sannan kuma sun daidaita ne akan maganar aurensu ko kuwa ba su daidaita ba. Sai ku biyo mu a cikin shirin namu, amma kafin kawo muku wannan cikakken rahoto za mu so ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi comment idan kun kasance daga cikin waɗanda suka yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa a tashar tamu ta hasken Afirka. Muna roƙonku da ku yi mana liking, ku yi mana comment. A wata hira da aka yi da jarumin masana'antar Kannywood Adam Zango, ya ce ya kamu da soyayyar wannan baiwar Allah mai suna Hafsat Habib. To sai dai an tambayi jarumin Adam Zango cewa shin sun daidaita da ita Hafsat Habib din? Adam Zango ya kada baki ya ce a'a, ai ita bata ma san yana son ta ba, amma matukar ta amince za ta aure sa, to ai kuwa shi kam ya samu mata kuma zai aure ta su zaman aure da ita. Na mutu ka raba in Allah ya yarda. Ga duk mai bibiyar kafar TikTok zai san wannan fuskar yarinyar Hafsat Habib, domin Hafsat Habib ta yi shura ne a kafar TikTok, inda ta yi shura a wajen yada abubuwan alkhairi irin su karatun alkur'ani da sauransu. To mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kulla ya kuma tabbatar da alkhairi. Amin summa amin. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar Kannywood da lokacin da